Injiniya Diyaulhag lallai mi sheedi yaadu be bawɗo ɗum belɗum bana waawuɓe haala vi vowurgo be worɓe kiɗɓe ɗum jari. Bugu da ƙari. Domin ya taimaka mana da taki, maganin feshi da dai sauransu. Injiniya Diyaulhag mutum ne mai kyan hali da kyan zuciya. Matashi ne shi bai son ci gaban matasa da ma al'ummar Adamawa baki ɗaya. Kaga ko ashe jarumi duk wanda ya yi shirin ja da kai kaga ko ya kwana ruwa. Injiniya Diyaulhag. An wani CEO, then MD, Corisil Construction and Demri Fertilizer Group founder, then an wani President Blue Community Africa, then Adojo Gilamu, Sarki Dawaki mai tutan Fombina. Meaningful beladde ma min shedi. Ka san sirrin faruwar hakan kuwa? Addu'ar iyaye da albarkansu suke tasiri a kanka. Bugu da ƙari, a jogi Allah be annabi jamu. Injiniya Diyaulhag lallai min shaidi ya dube ma belɗum boɗɗum nden wodi hayru ha nder. Ɗo waɗi dotti en e fulo roɓe, worɓe be roɓe noddete ngam jahangal jango to jam. Injiniya Diyaulhag ligongaku be yurmande ha iyam ma woni ko waɗata korowal gomna jiha meɗen latta jema 2027. Injiniya Diyaulhag. To mu ma Fulani bai bar mu a baya ba don ya gina mana rijiyoyin burtsatsai a riganmu don hutar da sanayenmu zuwa kiwon nesa. Bugu da ƙari ya ɗau yara wa'anda iyayensu ba su da ƙarfi a wannan ƙauyen ya sa su a makaranta. Wannan shine dalilin da yasa muke buƙatar ka injiniya a matsayin gwamnanmu ɗan masu yi don Allah. Injiniya Diyaulhag. Maƙiyanka kam sai gani sai hange.